wannan take cewa tana zaune da mijinta bisa tilas, ta ce ba shi da imanin kulawa da ita da yaranta sai abin da ya ga dama, kuma an ce idan mutum ya rasu a hannun mijin da suke tare da shi za ta tashi a lahira a kiyama kamar yadda ta faɗa. To ita ta ce ba ta son ta tashi da wannan mijin ranar kiyama saboda yana azabtar da su sosai, shine take so malam ya ba ta shawara. Tunda ba ta so ai shi kenan, ai shi ita kiyama da ɗanta ba a baka tilas, ko kiyama aka je ka ce ba kya son ta bara miki tilas ba, ai to manufar aljanna dama ya baka abin da kake so. Lahum fiha ma yasha'una waladaina mazid. Wannan kenan. Abu na biyu, tunda ba kya son sa kuma yana da dalilai da yawa da kina dalilai da yawa da kike dogara da su akan ba kya son sa yana azabtar da ki, ai sai ki kashe auren ki huta, a dakatar da auren, a sanar da iyaye da yan uwa ya baki takardar ki rabu da shi don ki je ki aure mai daɗi da za ki mutuwa mai daɗi, ba ki zo ki kuntata kanki rayuwa cikin matsi ba. Matar da ta ga ba ta iyawa, akwai cutarwa, akwai zalunci a ciki, to ai sai ta bani sunan shi, ai sai ta nemi a sauwaƙe mata. Wannan rayuwa da za a ce aljanna ma baka sha'awar ka haɗu da mutum, malam me amfanin zaman?